Dagma, lafiya ne oga. Yo, a lafiya ne oga. Akwai matsala. Sagari har yanzu bai yi kira ba. Kuma ka san yana cikin garin nan tun safe. Ko dai an ɗauke mun shi ban sani ba ne. Muna nan zaune. Dafe sarari oga. Ai sai dai kaddara Allah oga. Haba oga. Ai inda sarari ya shiga zai dawo oga. Da takawa ka yake fita oga. Kuma da taka ka zai dawo nan. Ai zai zo oga. To ai ban gane bane al'amarin ne. Naga tun safe har yanzu ba wani labari. To ya al'amarin yake ne? Za ka samu labari oga. Ko a je a zo da shi ne oga. Kai gaba daga nan, kai ne za ka iya wani ɗauko min shi. An bai fidda kansa ba har za ka iya fidda shi. Ka bari kawai zai kira ni. Dan wannan ne. Aha, oga. Alo. Ina sauraron ka. To ai na yi tunanin wasu sun ci ka wallahi. Allah. To ba mu matsala. Ba za mu ɗau target kawai. Ha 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 ha. Oga wannan dariya ai ka za mu tsorata. Tana ba mu tsoro. Ai wannan dariya ta jin daɗi ce. Mutumin ne ya kira ni ya ce mu ɗaga ƙafa. Ya dafa ni. Kuma ya ce dole sai mun yi sauri. Ka kira mun waya yanzu cikin mutanen ko ne zo tafi da mu. An gama uga. Yanzu kwa. Ba na son delay, kira mun wanda ka san yana kusa. An gama. Yanzu. Hello. Ayya kana ta ina ne? A to kai sauri ka ƙaraso. Oga ne ya shirya takalmansa. Zai ɗan yi fita ba. Yau jiran ka muke, kai maza maza ka zo, ma haɗu da kai a bakin daji. Muna jiran ka fa. Aha. Oga ga nan zuwa. Da komo riga ta. An gama oga. Lafiya ne oga. Sarara oga. Ka tsaya sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, amma ka kauce wa kaya. Ya rayuwar Bilkisu zaka ga tarin darasu, zamba da aibu da musu ga rayuwa mai tawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, ku iyaye ku sani, ku yi nazarin ta da gini, in baya kan mizani alkawari na sawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, wasu iyayen namiji su ki gani ko su ki ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu diya. Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa in halaka.
zuciya na ta daka ki da kin Bilkisu. Hello? Bilkisu na kira. Ina za ki haka ne daga kin shirya kin fito? Wallahi nan makwabta zan je na amsu wani abu. Masha Allah. Gaskiya ne. To mu shiga daga cikin nan. A'a wallahi ba komai. Dama ba guri na kaje ba. Wallahi kin ga ina ta faman sauri ne zan je wajen wani aboki na Ismail. Amma fa kar ka so ka bi irin daɗin da naji sosai da na ganka. Insha Allah gaskiya amma gaskiya ina tunanin na fi ki jin daɗi. Daman kuma ina so in gaya miki wata magana. Haka dai ka ce ka fi ni na san baka fi ni ba ni na san na fi ka amma dai kawai ka faɗa min dai abin da ka ci za ka faɗa. Masha Allah an zo wurin. Akwai wani aboki na Ismail yana ta ƙwawa kullum in kawo shi ya ga budurwata. To insha Allah za mu zo da shi. Da gaske ke. Gaskiya na ji daɗi sosai da zan fara ganin babban abokin rabin raina. To ba matsala. Insha Allah yanzu ni zan wuce ko? To shikenan. Yanzu idan kun shirya kai da shi kawai sai ka taɓo ni ta waya. Kake bar nuna ka kada ki sa in halaka ga zuciya na ta daka ki da kin Bilkisu. Alhaji, a nan kake zaune? Wallahi ina nan da ta yan tunane da rubuce. To, amma faja kin bani ya aka yi su ne samu wannan labarin na gaba da wuta. ba da ni ba aka yi maganan nan ba. To da aka yi ya aka yi sani. To tun da ma ka ce haka, bari ka ji yadda aka yi. Mukutar nan dai dana ne. To alhajin danka ne sai a ki gaya maka gaskiya? Daga kin gaskiya fa sai bata. Ha? Ya ina nuna maka abin da zai bishe mu kana cewa ba haka ba. Yanzu ko Usman bai kamata ya san hanyoyin business din ka wallan da zamu kutar? Wannan shine yadda aka yi Usman ya samu wannan labarin. Ko ka manta? Haka ne. Tabbas a wannan lokacin ne ya samu wannan labarin. Saboda a gaban shi kika mu wannan magana. To. Tabbas daga lokacin ne ya samu. Amma ka san kai ba da laifin ka Alhaji. Laifi ne kuma? Duk sanda za a baka shawara sai ka ce ai da sauran lokaci sai ka yi nazari. To irin wannan dama ita ce ba a so. To hajjani an dinga dai abu daya a dinga abu daya. Sai ka ce cin ban mai ya ba? Dinga abu daya abin dinga daya. Ni ma abin da na gani kenan Alhaji. Ina yinin ku? Lafiya lau Bilkisu. Kai ko ya gaya maka Bilkisu ce. Ai da gani babu tambaya, alamu ne suka tabbatar min da haka. Yawa Ismail, wannan ita ce Bilkisu da nake faɗi maka masoyiyata. A shakka ya bukina, ai na ga zahiri, amma gaskiya kai da shi. Wai da gaske kuwa? Ai hakikanin gaskiya, duk yadda ake neman mace Bilkisu ta kai. Kwarai kuwa Ismail. Na ji daɗi sosai da siffata ta siffanta a gurin babban abokin masoyiya. Ke ko ya gaya miki Ismail ne. To ai ganin sa da nayi a cikin gidan nan shine ya tabbatar min da cewa lallai wannan shine abokinka Ismail da kake ba zuciya ta labari yana so ya ga masoyarka. Idan kuma ba shi bane sai ka sanar da ni. A gaskiya ina ƙara godewa Allah da ya bani masoyiya mai saurin fahimta da fasaha ta harshe. A hakikanin gaskiya wannan shine abokina Ismail. Da wanda ina baki labarin shi. Shine yau na kawo shi. Gaskiya abokina da abin da ka faɗa haka yake. Gaskiya. Da haka ƙara mika min godiya ta ga Hajiya Bilkisu. A'a, wa ya gaya maka ta ji maka? Ai kuma ta je wani na kai ta da baki. Gaskiya ne. Ya rayuwar Bilkisu zaka ga tarin darasu zamba da aibu da musu ga rayuwa mai tawaya. Bilkisu
Rayuwar Bilkisu ƙawata, har kin sa ni cikin ku wani nazari wallahi. iyaye ku sani. Wani irin nazari kuwa ƙawata? Lafiya dai? To lafiya ƙalau amma ina cikin damuwa kafin yanzu. Wace irin damuwa ce take damun ki kafin yanzu kuma biki sanar da ni sai da ni? To ai dama damuwa kafin ki zo ne, amma tun da yanzu ga kin zo ai komai ya wuce. Gaskiya ƙawata ban yadda ba sai kin faɗa min ko menene yake a rai. Kawai dai gani ne kwana biyu baki zo ba, ban ganki ba, nake tunanin ko na miki wani laifi ban sani ba. Kai ƙawata har kin sa na ji wani abu a rai. Ni ko me zaki yi wanda har zan iya fishi da ki. Aikin sani ba zai yiwu ba kuma koma ban zo gida don ke ba ai zan zo don mamana. Gaskiya ne. To yanzu ya wajen mutumina? Ke? Ban gane miki ba mutumin ki ni da ya kunyata ni? Wai Allah. Kai? Yanzu dai mu je gida, in mun je kiya bani labarin koma me ya faru. Zan baki labari. Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu. To, alhamdulillah. A gaskiya da gaya, dole ne in yaba miki da irin wannan girki na ki da kika yi. Shin wai in tambaye ki da gaya? Ina jin. Farkokin karatun dafa abincin da ban sani ba. Me ka gani? Yaji ne abincin da na ci wannan ko ba kamar na kullum ba. Daɗi gare sosai. Me ka gani? Yanayin abincin da zai sai na je ya fi na kullum daɗi. Wai dole ne kullum in zage in dinga maka girki mai daɗi yadda za ka dinga samun albarka. Gaskiya ne. Ai ko saboda na girki na ke gudun samun ki albarka saboda gaskiya ta wannan bangaren da ta yi ko ba za ki biya ni saboda abincin ne amma daɗi a cikin zuciyata gaskiya. Ni kuma ba haka na so ba. Me yasa kika faɗa haka ɗaya? To kullum Ɗauki, Alhaji Buba ne. Hai, mutumin na ne. Ya so da man mai wata magana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Buba. Ya gida ya yi ka. Kwana biya kasuwa. To kaya kan ne dama na so in kira ka. Kwarai kuwa. Yanzu kana da sauran kaya ne a je ba su kare ba. To dakata idan dai akwai su da Allah ka daina sai da su a dakata da sai da su yanzu haka. To abin da muke so kenan Alhaji Buba kenan. To ai mu da ba haka muke so ko da yaushe gurin mu ga cewa mun ada kaya sun tashi farashi yayi sama kaga abubuwa za su sauko ko ba haka ba dukiya za ta karu. To shi yasa da ma nake sannan baka dan shawara dan a dakatar da sai da kayan haka gaskiya dan ba da lokaci kaɗan nan da kwanaki. Za ka je da kaya za su koma. Kagan ka ga dama kawai kana iya lankari ba ko ba haka ba. Alhaji ka san kasuwa gaskiya ne to a dole sai da haka in ba mu ya ga mi za mu ci. Kai yauwa to wannan shawara gaskiya ne amma na san zaka ji daɗi. To dai ko mu kenan gana o gaban uban gida. Gaskiya ni ma zan mutu. To shikenan sai mu abin na gode. Alhaji Buba ne. Kin ga Allah ya taimake ni na kokarin sanar da shi halin da ake ciki yanzu da Allah san ya kare mana dukiya haba da gaskiya kamata a ce kana sauƙaƙa wa talaka kai baka sauƙaƙa musu ba sannan me yi ka hana shi ba fa haka ake rayuwa ba dan Allah ka rika sauƙaƙawa amma dai rika kina da abin mamaki to wai shi talaka abin tausayi ne shi yanzu a wannan haka ina wani abin tausayi a talaka mu da ko da shi kokarin mu ga duke mu ta yi gaba amma kina neman wai a tausaya mu in ana tausayi zamu yi wani abu ne wallahi Alhaji ba haka ake yi ba gaskiya ya kamata a ce kana sauƙaƙawa kai ma sai ka ga Allah ubangiji ya sa ka dace to da ka take tausayi babu shi mu akan talaka akan kayan wasu yadda muka so muka ga dama za mu dora kuma insha Allah kina na ko kai ba ma tabbata muke mu baki wani labari wani kadan yadda ma ne ya bani labarin cewa kana za su tafi to kai na sai an siye su ko ya maka farashi sai sun siya kai sai yanke sai wajen mu sai wajen Alhaji Gambar ka Yawwa yanzu ina sauraron ki ko ruwa ba zan ɗauko miki ba sai kin bani labarin mutumin akwai zuwa maki labari ina jin yadda mutumin ki so ya sa ni kunya
ina cikin gida a zaune kawai sai ga ashi an aiko yaro wai su mai ta zo. Ya kika yi da Sajiya ko ba sa nan? Ina nan a zaune. Kawai ta ne je ka ce waye yake kira. Sai ya dace al'amin ne yake kira. Kawai sai na zo ta kunya ta kama ni. Aini in gaya miki al'amin yayi matuƙar burge ni. Haka nake son namiji. Haka ko? Mana. Yayi ai. Ai kan ya kunyata ni sosai in gaya miki dan da gyar na iya mikewa ba. Ko ka haka nake son namiji. Ai gara da ya miki haka dan in ba haka ya miki ba. Ba za a sami yadda ake. Allah ko? Mana. Ƙawata ya magana. Tarmana, ba zan tambaye ki da baki. Ke dai bari, ai in gaya miki ƙawata. Ban taɓa sanin mutar yana bala'in suna ba. Au, wai ki sai da kika fahimci haka? Ani na daɗe da sanin mutar yana bala'in kauna. Wai Allah? Sosai ma kuwa. Wasu iyayen namiji su ki gani ko su ki ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu diya. Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa. Alo Alhaji. Ana lafiya? To madalla ya gida. To masha Allah, amma kuma sakon nan Alhaji miliyan 3 ne aka samu da naira 800. To amma mota ta take wajen wanki tunda ba a gama ba, amma zan samu keke na fan yanzu ya kai ni wajen ka sai in kai maka sakon. Ina zan samu ka ne. To babu laifi, ga nan zuwa insha Allah. Ga nan zuwa insha Allah. Assalamu alaikum malam. Ko zan sami keke na fanne da Allah nan zai kai wani dan waje. Ta faɗi gidan sauki wannan ta ce wanki na ka kuma na ga layi. Babu da ke je. yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa ba zai kama min in taimaki wannan bawan Allah. Ya Allah ka kawo min dauki. Fatima! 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 Ka bani shi jiya. Na fasa. Nace na fasa. Ni wallahi ba wai. Dan Allah ya kai awo. Ba ka ji tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan. Yanzu haka ban dade da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi. Awa na sai ba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ba magana ki kuma kin san cewa so bi ta zama kiyayya. Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama kiyayya. In baka sani daga ranar da ka wanko ƙaho ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka ba na son ka kyale ni mana. A'a ka kyale ni ba na son ka. Ƙarya ke da saiwa. Na shiga. Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka na lura shi kake yi. To ahir wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko? ƴaƴan naki maciyata. In duniya ga ɗaya ma can ya ta yawan banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka yake so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan bada. Ba zan bada ba. Music Temple P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna labarin Nusaiba Majnun sabuwar fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki
daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an bata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura. Wanda sai ga ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samu magani tunda na ga yana son ta. Ni gaskiya ban iya cin amana ba. Wurin ka da zo neman alfarma. Ka taimake ni da Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji. Ka sa a sako yaron nan masu. Ka jin mai. Labarin da ba zan yi ba. Wallahi akwai Allah yana nan amarya ka ta yana kallon kowa da Allah ban ta'ajibi. Duk a cikin shirin labarin sai ba majanun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin kokari tare da jajircewa da sahibin nata yayi domin nema wata magani ba. Malam, ya kuke tuko? Wallahi sai mun shari'ar ki. Wallahi sai mun shari'ar ki. Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalimi macuci amma kuma Allah ya ce. Ya ka bashi ina ji kunni na. Yanzu nan baka da abin da ake wa kai. Ya me akai? Kai baka gane wai. A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya tabbatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna labarin sai ba majanun sabuwar fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production. Mashiryin shiri Audu Malam. Rubuta labari Nafis Sani. Ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama. Bada umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna labarin sai ba majanun a kowace ranar Asabar karfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Umar yanzu haka zaka min ka rasa ranar da zaka ce min ka fasa sai ana gobe ɗaurin aure? A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya fidda lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunkurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi kokarin cika ne sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta hura akan ka. Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa wai ga kuma menene mafarin samun sa waye ga kuma menene mafarin karshen sa samu da rashi. Kadaya jiya kin sa ni gudu a gaban ɗalibai ba kyau wulakanta al'ada. Ba wulakanta ka ne ba. Abin da tema yata suna yara tabbas ai Ahmad ba zai taba auren Rukayya ba matakan ina raye. Tsab zan dauki fansa. Samu da rashi a lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta, sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta inda ta daga sawunta a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi. Rukayya lafiya? Mutum yana da kwane? Da kwane. To ni dai ban dora wa Ahmadu tallan gyada ba, uwarsa ma bata dora mai ba. Kin san a baya na yi alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma sa a cikin rai ko da zan rasa rayuwa ba zan rabu da ke ba. Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare a tashar mai suna Mardisha Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa da zarar mun fara sakin shirin sai zo muku kai tsaye. Abokina ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki. Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta dasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can? Ai wannan yariya da kake gani duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi akan ta to ɗayan biyu ko uku ko ya rasa rayuwa ta yi ko wani abu ya faru da shi ko kuma a neme shi ya bata. Ita wannan din? Samu da rashi.